mutun ya mayar da su sune abincin zuciyarsa sune abinda harishansa ya lausa su da su to wannan ko shakka babu abinda ake bukata kenan siga tabbatacciya daga bakin annabi kar mutun ya kirkiro wata siga ko a kirkiro masa yace zai zikiri da ita na biyu ya lizinci kaifiyar da annabi yace domin koda zikiri ya tabbata daga bakin annabi to akwai bukatar kai shi kai kadai in yi shi ni kadai yayi shi ni kadai amma idan muka zo muka taru mu 10 ko 15 ko 20 muna yi da sauti iri daya tare da murya daya da kari daya mu fara tare mu kare tare to kaga wannan kaifiyar bata tabbata ba cikin aikin annabi saboda hakan sai gurbata waccan sigar koda sigar kikkiawa ce kaifiyar aiwatarwa sannan abu na uku ya zanto cewa lokacin da bakinka ke furta lafazin to kuma ya zanto zuciyarka na halarto ma'anar abin da kake faɗa kada ya zanto cewa zikiri ne na harshe kadai zuciya ba ta yi ba ta taya ka a'a dole sai an samu tarayya da muwafa'a bainal qalbi wal lisan labudda an tatimma al muwafa'atu tamma bain al qalb wal lisan tsakanin harshe da zuciya harshe na furta la ilaha illallah baki na tuno a zuciya na tuno meye ma'anar la ilaha illallah harshe na furta subhanallah zuciya na tuno me ma'anar subhanallah take nufi korewa Allah dukkan wata tawaya da siffanta shi da dukkan wata kamala to idan an samu zikiri ya cika wannan to wannan mutum ya dace da zikiri irin wanda ake bukata siga kaifiya almuwata'a bain alqalbi wal lisan to wannan zikiri ya zama karbabbe kenan to ɗaya ne daga cikin abin da zai baiwa mutum sabat dukun rahamar Allah subhanahu wata'ala ga wannan al'umma sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya lakkana wa al'umma siffofin zikiri daban-daban da sigogin sa daban-daban tsakanin na safe da na yamma da na kwanciyar barci da tashi daga barci da na shiga ko fita sawa'un masallaci ko kuma ban daki ko kasuwa me zaka faɗa lokacin da zaka shiga zaka fita waɗannan wurare duk manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya koyar da mutane kai hatta me zaka faɗa idan ka farka da daddare kafin ka sake komawa barci duk manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya koyar da mutane me zaka faɗa lokacin da zaka hawa abin hawa da bayan ka hau me zaka faɗa lokacin da zaka yi balaguro ka bar gari me zaka faɗa idan ka dawo daga tafiya duk manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya koyar da mutane me zaka faɗa lokacin da kaga hadiri ya taso iska ta taso guguwa ta taso duk annabi ya koyar da al'umma wannan to waɗannan dukkan su suna daga cikin wasailul sabat raya harshenka da wannan raya zuciyarka da wannan ɗaya ne daga cikin abin da zai baka tabbatuwa akan tafarkin gaskiya dan koya zai dauki mintuna naka kaso na waɗansu lokuta naka cikin awa 24 da kake da shi a yini wanda wato kenan bai barka haka kawai sakaka baka da abin yi ba ballanta naka fata cikin waɗansu ayyuka na safo ka riga ka yi programming din kanka ka tsara kanka a lokuta kowane lokaci mai kamata kai واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون sannan abu na gaba da ayat ta fada wa atiu Allah wa rasulahu wala tanazahu wa atiu Allah wa rasulahu ku yi da'a ga Allah ku yi da'a ga manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam rukun da'a ga Allah da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dai ne daga cikin abin da zai baka tsira a cikin kowanne kangi ka samu kanka domin duk wanda zai ce maka kaza yi kaza bar kaza abu kaza ya faru kai kana son kafin wannan abin ka karbe in nayi ne ka yi in na bari ne ka bari kana buƙatar ya kafa ma hujja da Allah ya ce manzo Allah ya ce baka kallon shi a matsayin shi na shine wani kakan kalli me yake faɗa a matsayin da abin da yake faɗa kana kokarin abin da zai ja ka akai ya kasance tafarkin gaskiya ne duk irin yadda ka dade kana yin abu ko ana yi a gidanku idan ka farga kuma wannan abin ya sabawa Allah ya saba manzon Allah to ko baka wata wajen barin wannan abu mai da'a ga Allah mai da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya hada wani wanda ba Allah ko manzon Allah ba daidai da Allah a matsayin abun bi ko da shugabanni da aka ce a bi su da malamai da aka ce a bi su da iyaye da aka ce a bi su
sharadin bin su shine din abin da suka ce ayi ya dace da wanda Allah ya ce manzon Allah ya ce domin ayat da ta magana ulul amri da wanda ta magana iyaye duk ta faɗa haka ulul amri da ubangiji ta Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu atiullaha wa atiur rasul wa ulul amri minkum ku yi da'a ga Allah ku yi da'a ga manzon Allah kuma ku yi da'a ga ma'abuta lamarin cikin ku majibanta lamarin ku malamai suka yi sabani su wane ne ulul amri waɗansu malaman tafsiri suka ce al ulama su ne ulul amri waɗansu suka ce a'a al umara su ne ulul amri ulul amri dai majibanta lamari sawa'un mun ce malamai ko kuma mun ce sarakuna al umara waɗanda su ne suke gudanar da lamuranku na rayuwarku to aka ce a bi su amma bin nasu sai aka bambance shi a cikin ayar wajen bin Allah da bin manzon Allah sai aka kawo kalmar ati'u ati'ullah wa ati'ur rasul wajen ulul amri ba kawo kalmar ati'u ba sai aka ce wa ulul amri yanzu atafi ne sannan da aka yi gaba a cikin ayar sai aka ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kun yi jayayya kun yi jikaka cikin wani abu kuma yadda shi zuwa ga Allah da manzon sa kuma ba a ce ba kuma wa ulul amri an ambaci Allah da manzansa sau biyu amma an ambaci ulul amri sau daya sannan wajen bin Allah da manzansa an kawo kalmar ati'u da take fa'idantar da za'a wajen bin ulul amri sai aka ce wa ulul amri yazanto ma'tufun ala wa ati'ur rasul malamai suka ce hikimar da take cikin wannan shine saboda ta'atullahi wa ta'atu rasulihi muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta'atun mutlaka bigari kai da'a da ake wa Allah da wanda ake wa manzon Allah ana yi ne kai tsaye cikin abin da ya yi daɗi ko bai daɗi ba cikin abin da ka fahimta ko baka fahimta ba cikin abin da mutan gari suka ji daɗi ko ba su ji daɗi ba dole abin Allah abin manzon Allah kowa ne yana so kowa ne baya so cewa ya so wani abu ne daban bai so ba wani abu ne daban shi ta shafa da bai so ba ba a cince mutlaka amma ta'a da ake wa ulul amri kuma ta'a ce muqayyada ma'ana ta'a ce muqayyada sai in ulul amri din abinda suka faɗa ya zanto bai saba wa Allah ba bai saba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yasa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tura sahabbanta wata tafiya ya nada musu wani shugaba a cikin tafiya sai suka fusatar da shugaban nasu sai ya hura wuta sai ce ku shiga ciki ba ni ne shugaban ko da aka ce ku yi mulla suka ce eh kai ne manzo Allah ya nada ka kuma mun zo ka dace ku shiga ciki za su yi sai suka yi shawara ka ce ah wai me yasa ba muka yi imani da manzo Allah ba dan mu kauce wa wuta ba to ko ma yi imani da manzo Allah dan mu kauce wa wuta ko mu zo mu shige ta suka ce ba za mu shiga ba daga baya kuma ya huce kuma aka ci gaba da zaman lafiya har aka dawo daga wajen tafiya da suka zo Madina sai suka bayar annabi labarin abin da ya faru sai manzo Allah ce da sun shiga cikin mutar nan da ba za su fita ba inna mata'atu fil ma'ruf ana yin da'a ne cikin abin da ya dace da daidai a ce ulul amr za a yi musu da'a cikin abin da ya dace da daidai kaga a ce kenan wato da'ar Allah da'ar manzo Allah ya ce akan gaba iyaye kuma da aka ce a bi su wa sayyidul insani bi walidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu bi amayn an iskur li walidayka ila al-masir sai Allah ce wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bi ilmin fala tuti'huma wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilay thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun suma aka ce in sun umarce ka daka hada Allah da wani ka saba wa Allah fala tuti'huma kar ka bi su a ce kaga suma da'a su ba a sake take babu kaidi ba kamar da ulul amr suma da'a su ba a sake take babu kaidi ba amma da'ar Allah da da'ar manzon Allah wannan a sake take babu kaidi a koyaushe fi kulli zamanin mu fi kulli makan a kowane wuri a kowane zamani to dan haka kenan da'a ga Allah ya ɗan kuwa lalle ɗaya ne daga cikin abin da zai kautar da mutum daga fada wato daga ramin halaka ya dora shi akan daidai wa sai wallahi wa rasuluhu sai ubangiji kuma yace wala tanazahu wato kada ku yi jayayya ko kar ku rika musu at-tanazu jayayya wani lokacin akan ce masa al-jidal ko al-mujadala
tanazuli shine kace in ce ta yadda abin zai bayo zuwa ga mu rabu gida biyu ko mu rabu gida uku ko mu rabu gida hudu Allah ya karku wannan wala tanazau fa tafsiru kada ku yi jayayya dan sai ku kariye sai ku yi rauni wadal habarikum karfin ku ya tafi idan to ba ku da karfi ba ku da farji to jayayya ya ɗan uwa iri biyu ce akwai jayayya da zaka yi da ni ko in yi da kai da na fahimta dora ka akan daidai sai da inda zaka fahimci daidai daga bakina zaka ci in ni na fahimci daidai daga bakinka zan bi ni da kai muna yi bisa ga cewa kowa yana neman gaskiya lalibe ke cikin duhu amma da zaran an haska masa ita ya ganta zai irin wannan jayayyar ba a hana yin ta cikin addini ko da sahabbai ma sun yi da juna akan ire-iren wannan jayayyar kun san abin da ya faru tsakanin Abdullahi dan Mas'ud da Abdullahi Abbas da wane ne lokacin da suka yi rikici akan shin wanda ya je aikin hajji da ihrami a cikin sa zai iya yin wanka ko ba zai wanka ba zai wanke kansa ya tsuda kan ko ba zai tsuda ba suka yi jayayya karshe suka koma wajen Abu Ayyub Al-Ansari ya rabe musu gardama hadisin na cikin Bukhari kaga ai jayayya ce suka yi wannan yace kaza wannan yace kaza amma ko wannan neman gida daidai take kuma da suka je daidai din ta bayyana kowa ya sallama har shi wanda ya jayayya da Abdullahi da Abubakar to miswar yake cewa daga yau ba zan kara musu da kai ba na riga na san kai kogin ilimi ne yadda ake faɗa din to kaga kenan ya halatta ai jayayya da nufin bayyanar da gaskiya to amma jayayya irin wanda musulunci ya haramta ita ce jayayyar da ba a nufin bayyanar da gaskiya kowa na son sai yayi kai game da dan uwansa ni kawai manufa ta ya zan yi in kayar da kai kuma manufar ka ya zaka kayar da irin wannan jayayyar ba ta da amfani irin ta ce kuma take haifar da gaba a tsakankanin al'umma irin take sa mutane su rabu gida biyu ko gida uku sannan akwai jayayya kan harkar addini akwai jayayya kan waɗansu harkoki na duniya dukkan wanda yake da tunani da hangen nesa mai zurfi ba a rikici da shi akan harka ta duniya sai kan harka ta addini harka ta duniya kamar an sa ni ne shugaba ko ni ne sakatare ko ni ne ma'aji sai wani lokaci ya aka zo aka ce ana ganin ban cancanta ba ko ana ganin kasawa ta ko wani laifi na za a cire ni wannan harka ce ta addini ko kuma harka ce ta duniya ta su gama da harkar duniya ko da kuwa cikin kungiyar ta addini lokacin da aka zo rikici shike nan sai hakura dai in tsare haduwar kan al'ummar musulmai an ce dole in sauka shike nan sai in yi hakuri in bayar dan dai a zauna lafiya kamar dai daga cikin jikokin annabi da ya ga rikici ya rikici sai ya hakure barwa ba awai yace shi shugaban dan ayi me a zauna lafiya a tsare jinin al'ummar musulmi ba sai tsaya yana rigima akan cewa wato ainihin sai ya rike shugabancin ba dan saboda hakan zai bayi zuwa ga al'umma tarbi gida su saboda duk yadda kake ganin wani a rene matakar ya fito an ji shi to koyaya idan ku suna ta taso fa kawai wadansu za su goyi bayan sa ba dan suna son shi ba sai dan kai suke so su kawo wasiƙa shi din ba son shi suke ba amma sun yarda a wannan lokacin tunda ya daga tutar ya karka su bi shi a tafi akan haka to kaga wannan yana haifar da rigima a tsakanin al'ummar musulmi to duk lokacin da za a yi rigima da ni akan harka ta duniya to ya kasance na hakuri na dangi duk lokacin da za a yi rigima da ni akan ni ne ladan ko wani ne ladan hakuri in dangi duk lokacin da za a yi hakuri da ni akan ni ne liman ko ni ne mamu in hakuri in dangi duk lokacin da za a yi rigima da ni a ni ne shugaba ko sakatare ko ma'aji a ba ni bane ba ya hakuri in dangi matukar danyewa ta za ta taimaka wajen haɗuwar kan al'ummar musulmi su tafi tare kuma lokacin da na janye ba daidai bane lokacin da na janye kuma in fita dan idan na yi haka ba ta canja zani ba ke ni na hakura na bar musu shugabancin amma kuma na koma gefe babu ruwa na da shi ba ni ba shi yanzu kowa ya san shi daban ni daban ban warware matsala ba abin da zai maka wajen warware matsala kar a ganna a gefen da ba ni ba shi waɗansu ayyukan alkhairi suna haɗa mu ni da shi ko ni in kira shi ko shi ya kira ni ko a masallacina ko a masallacinsa wani abin farin ciki ya same shi in je miki na waya same ni ya zo mun wani abin ta kaici da bakin ciki ya same ni ya zo mun in na ki ya same shi ni ma in je masa
anan zamu baiwa waɗanda suke tare da mu hoton muna tare da juna ko da kuwa wato ba cikin wata tafiya iri ɗaya muke ciki ba amma sai da zan rabu da shi ba ni babu shi fata nake sharri ya same shi yana mun fatan sharri ya same ni to ko shakka babu wannan wato ramin halaka ne mai girman gaske Allah ya kare mu kuma shi ne abin da zai haifar da wannan abin da Ubangiji Ta'ala ya ambata wala tanazu protection in kun yi irin wannan tanazu din za ku karye wata zahabari kun kuma karfin ku zai kwarjinin ku zai da haka lalle a iya samun fahimtar juna tsakanin ni da kai ko tsakanin ni da shi har ma kar mu mayar da fahimtar junan mu ya zanto sanadi na yakar juna sanadi na fito na fito da juna sanadi na cin mutuncin juna ko da ce dan ya dora ni wata rana naje na faɗa abin da bai dace ba to ya kamata a samu annasi kul mansuk tsakanin abin da naje da abin da zan yi tsakanin abin da nayi da wanda zan yi gobe kullu in yi kokarin ya zai in dawo kan daidai kar in ce tunda na faɗi kaza kuma kasir ya aje to abin kamata in janye ba sai dai in mutu akan wannan kaza din na faɗi kaza kuma tarihi ya haddace a wuri kaza na faɗi kaza kuma yanzu na gano ga daidai ga shari'a kuma in ce a'a idan nayi haka ai na zan yi magana ta na warware kai da to wannan shedan ne yake yaudaran mutum ya hana shi bin gaskiya ya hana shi wato ainihin bin tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yan kuwa wato tanazuki dai ba ya da amfani sai in ya zanto an za a kiyaye sharadda haka kuma jidali ba ya da amfani ja'in da je in je ka je kai ta faɗa ni in je in yi ta faɗa yau in yi maka raddi gobe kai mun raddi ba ya da amfani wato an tambaye wani magabaci cewa in yi jidali tsakanina da wanda ya saba min sai ce a koyar da sunna sai ce yo ai shi yana jidali da ne sai ka koyar da sunna in kana koyar da sunna din za a fahimci gaskiya ko mun dade wannan lokaci amma in ka tsaya jidali sai wani ya kawo maka karamin abu kuita musu yau ka ce gobe ya ce jibi ka ce jibi ya ce ku yi ta yawo kuna zagaye round about guda daya kun fita daga kofar doka kuna ta round about ko ba ku ba hanyar Jos ba ko ba ku ba hanyar tudun wada kun tafi Kano ba ko ba ku da wata ingari ba kuna ta zagayawa wuri daya to amma idan kana koyar da sunna shikenan ka riga ka huta haka ɗaya daga cikin magabata ya faɗa a takaice dai wala tanazu fa tafshalu wa tazhabu Allah ya ce wasbiru hakuri ɗaya daga cikin abin da zai bawa mutum tabbata akan gaskiya inna Allah ma'a as-sabirin Allah na tare da masu hakuri hakuri duk irin yadda kake rike da gaskiya karka dauka cewa tunda na rike gaskiya wannan na rikin Allah ba zai jarrabe ni ba rike gaskiyar ce ne ma zai sa Allah ya jarrabe ka dan manzo Allah ya faɗa cikin hadisi sai yace ashadun nasi bala'an al-anbiya thumma al-amsal fa al-amsal wato waɗanda Allah ya fi tsananin jarraba su sune annabawa sannan masu kokarin kwatanta hanya irin tasu sannan masu kokarin kwatanta hanya irin tasu wa innama yubtala al-mar'u ala qadri dinihi ana jarrabar mutum ne gurgurdan rubar sa da addini idan addinin sa da karfi sai jarraba shi zanto mai karfi idan addinin sa lakwalakwa ne kuma sai a jarrabe shi jarraba karama a ce wannan abin da ke nuna wa dole sai mutum yayi hakuri hakuri ke ba mutum jagoranci a cikin jama'a ba tare da sai an zo an yi maka mubaya'a a rana kaza ga watan kaza ba wani lokaci da ya wuce can a baya ana tattaunawa bayan da tsohon marigayi shi ga hukumar Muhammadu Gumi Allah ya gamsar gafara akan wane ne za a sa ya gaje shi marigayi Sheikh Lawal Abubakar marigayi Hamdul Binji marigayi wane ne ana ta zana mutane ana tsari Sheikh Umar Fallata Allah ya gamsar gafara tsohon malami ne ya rasu shekara kaza da suka mutu da suka wuce kai yana zaune da karantarwa masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ke cewa ina mamakin kuke ta rigima wa zai gaji wa zai gaji shi da waye na daki kuna da rana ta tarihi da aka da daki yace ba halayya sa ta bashi wannan to kowa sai tsaya halayya sa ta yi me ta ba wato magana ce ta hikima ta dattijan ta ka ta malanta daga nan yayi ta magana lokacin muna tare da yan uwa da dama yayi ta magana maganganu masu yawa wadanda ba za su hantattu ba a halin mahallu shahid da yayin uwa hakuri na ɗaya daga cikin abin da ke ba mutum jagoranci a cikin al'umma ko da mai karancin shekaru ne ko da saurayi ne ko da wane ne kaga ubangiji ta'ala
idan ya baka hakuri ya baka daya daga cikin ababen da ake bukata wa ja'alna in matan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinu wato mun sanya su jagorori waɗanda suke shiryar da mutane da umarninmu lamma sabaru yayin da suke hakuri ba dan sun yi hakurin ba da ba sa sun zanto jagorori a cikin al'ummar su ba da haka hakuri yana da amfani a cikin rayuwar mutum tsakaninka da 'yan uwanka tsakaninka da masu da'awa 'yan uwanka tsakaninka da waɗanda kuke ayyukan musulunci tare duk wanda bai da hakuri ba zai iya yin aiki tare da jama'a ba kuma ka gane wani lokaci zaka ga cewa shaitan zai zo ce ai dan kai hakuri to an raina kake to dan kar a raina ka bari kai masifa to shaitan ya ci galaba a kanka wani lokaci kuma shaitan zai zo ce maka ai dan kana son zaman lafiya ka rabu da kowa ka koma gefe kai kadai to nan gurin ma shaitan idan ya haka wani lokaci yakan ci galaba a kanka abinda yawanci yan uwa ba sa ganewa shine bambanci tsakanin aikin wannan masallacin a matsayinsa na masallaci da kuma aikin gidana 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 ne wannan masallacin fa nawa ne namu ne wancan nawa ne wannan namu ne to a cikin namu din nan ba ba da wani adadi da nace bandawa ne ko ba haka ba to namu ne to tunda ko namu ne ashe ba lalle bane da abin da zan faɗa shi za a yi aiki da shi anan yadda nake da yancin faɗa wani mana da yancin faɗa wani mana da yancin faɗa ba lalle bane kuma sai na wanda za a karba ai ya karban na ai ya karban na wani ai ya karban na wani amma a gidana ni ne nake da yancin faɗa idan yau nace zan cire kofar daga yamma ta koma gabas ba wanda zai ce dan ne sai dai in ya zo ya ga ina in ya ga dama ya taya ni in bai ga dama ba ya mun sannu in bai ga dama ma ko sannun ba zai ba ya wuce abin sa amma ba su yanda za a yau haka kawai in zo in ce a toshe wannan kofar ta masallaci ba tare da na faɗa muku ba ko ne ce a toshe wannan ko ne ce a ƙara ɗaya a nan ba zai yi ba dan aiki ne namu to wannan shine ayyukan musulunci a haka ya kamata mu rinka fahimta su ayyuka ne namu to tunda ayyuka ne namu Allah kuma ya ce wa amruhum shura bainakum sai mun tattauna a tsakankanin mu kuma fa in muka tattauna za a kawo shawara daban-daban kuma a cikin ɗaya ne za a iya dauka ba yanda za a iya daukan duka to wanda za a dauka ita ce wanda ake ganin mafi maslaha kila tawa ce kila ba tawa bace kar in ce tunda ba a dauki tawa ba yau an sake zuwa wata rana an yi mitin na ba da shawara ba a dauka ba an fi dawo wata rana na uku ba a dauka ba to ni babu ruwa na abun ba in ka je wajen ba a daukan shawaran ka ko dan suke buntattun mutane su ake daukan shawaran su sai shi dan ya fito wa mutum tunan gurin ko kuma a ni an bata mun rai dole ne ya bata maka rai abinda kawai za ka yi shine sai kai hakuri domin can gidan da yake naka ne na kai kadai a can ciki ana bata maka rai kullum kuma kana hakura sai nan naku na ku duka kace ko ba za a bata maka rai ba ko kuma an bata maka rai ba za ka hakura ba a can gida akwai matarka kai ka biya su dake ka auro ta kake ciyar da ita kake mata komai da koyo kuma ta bata maka rai kuma kai hakuri ka zauna da ita a nan ba wanda ka auro ba wanda ka haifa haka kaga kowa to kuma su kuma sun ba ta mare kace ba za ka hakuri ba a ta ga hakuri a nan ba za ka yi ba kaga ba zai yiwu ba to idan muka gane ayyukan musulunci da irin wannan fadin muka fahimci su a irin wannan sikelin da mizanin sai su ba mu damar yiwa juna uzurin mu ya zanto kowane ɗaya daga cikin mu yana da guzuri na hakuri hakuri kashi uku ne hakuri akan bin Allah hakuri akan barin sako hakuri akan al-makazir abinda Allah ya jarraba mutum da shi hakuri kan bin Allah galibin abinda Allah ya ce kai irin wanda zuciya ba ta so ne to amma sai ka lallashi zuciyar ka dan ta yi hakuri wajen barin sako galibin abinda Allah ya haramta abinda zuciya take so ne shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa huffatil jannatu bil makarih wa huffatil naru bil shahawat an cika aljanna da ababen ki ababen da ke kai mutum aljanna irin wanda dan adam baya so ne kutiba alaikumul qital wa huwa kuruhun lakum wa sa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa sa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun kaga a cikin yaki akwai kashe kuɗi kuma akwai hasarar rai to wannan ku dan adam baya so to kuma wanda yake kai mutum aljanna aljanna an cika ta da dangin abinda mutum baya so ma'ana kafin ka shiga sai kai waɗancan ababen wuta an cika ta da ababen sha'awa abin nufi ababen morewa to kuma irin su dai galibi suke kai mutum wuta
to sai ka hakura ka lallashi zuciyarka sai wancan abin da bata so sai ka hakura ka ba zuciyarka hakuri ta hakura da wancan abin da take so wannan ya zama as-sabrun ala as-sabru ala ta'a wannan as-sabru ala al-ma'siya daga ne sai as-sabru ala maqadirillahi ta'ala hakuri kan abin da Allah ke jarrabar mutum da shi na matsaloli na rayuwa dukkan waɗannan sunan su hakuri da aka ce wasbiru ya shafe su sai kuma Allah ce inna Allaha ma'a as-sabirin Allah na tare da masu hakuri tarayya ta ubangiji iri biyu ce akwai ma'iyya khassa akwai ma'iyya amma ma'iyya amma Allah na tare da kowace halitta da iliminsa da jinsa da ganinsa da ikonsa da kudurarsa yana tare da kowace halitta yana ganin kowa yana jin kowa ya san abin da kowa ke ciki yana da iko akan kowa inna Allaha ala kulli shay'in qadir ya rinjaye kowa wa huwal qahir fawqa ibadihi wa huwal hakimul khabir wannan ma'iyya amma kenan yana tare da mu'mina yana tare da kafirai yana tare da yahudun nasara ta hanyar iliminsa da jinsa da ganinsa ta hanyar kudurarsa akan kowa da ikonsa akan kowa to akwai kuma ma'iyya khassa tarayya ke bantatta shine yana tare da mu'mina binasrihi wa ta'idihi wa tawfiqihi yana tare da mu'mina wajen taimakon su wala yansuranna Allahu man yansuru in tansurullahu yansurukum yana tare da su wajen karfafa su wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha inna fi zalika al-ibrata li ulil absar yana tare da su subhanahu wa ta'ala wajen yi musu tawfiki da dakar da su idan to duk abin da zai ya zama na daidai to irin wannan tarayyar ita ake nufi cewa inna Allaha ma'a as-sabirin doriya akan waccan ta ilimi da ji da gani bayan ya yi tarayya da mummunai akan jinsa da ganinsa da komai da komai to kuma ya tarayya da su wajen taimakon su daga mankatar a gare su inna Allaha ma'a as-sabirin sai Allah ce wala takunu kal ladina kharaju min diyarihim basaran wa ri'a'a an-nas tawadu ke kar ku fita lokacin da za ku fita yaki kal ladina kharaju min diyarihim basaran kamar wanda suka fito daga cikin gidajensu suna masu jiji da kai da girman kai kar ku yi haka mummune baya girman kai ko Allah ya ji fita shi akan mutanensa da kuɗi ko da sarauta ko da ilimi ko da karbuwa a tsakanin jama'a kar ka yadda wannan ya sa kai girman kai don shaitan na iya biyo maka sanin gurin kai girman kai sai mutum ya zame daga tafarkin gaskiya ana son mutum ya zanto mai tawazu da kaskantar da kai manzo Allah ta inna Allaha auha ilayya an tawadhu hatta la yafkhara ahadun ala ahad wa la yabghiya ahadun ala ahad ubangiji yayi mun wahayi ku zama masu tawazu da kaskantar da kai abinda a harshen zamani suke cewa nisyanu zat mantawa da kanka kai waye lokacin da ka shigo cikin taro kar ka tuno kai ne wani manta kar ka tunanin ni waye ne sai wannan ya baka damar ka dauki kanka ba komai ba hatta la yafkhara adun ala ahad har ya zanto ba wanda yawa kowa fariya da alfakhari ba wanda ya zalunci kowa to wannan ɗaya ne daga cikin makamin mummuni a lokacin da